gabaki ɗaya gari ya ya lalace da ka ɗauke wannan a ɗauke wannan a ce miliyan 5 a ce miliyan 7 a'a to ni yanzu kai sha wallahi ba ruwana da shiga harkan mutane yanzu sai ka gani hub da kai ci bane kai da ce zan ga wanda ya kai inda yayi ko wanda ya san shi ko 100 ne sai na bayar 100 mai gida ba wannan wanda ya wuce anan ba wallahi har gidansu zan kai ka san shi ne ga gidanmu fa ga gidansu kin sai dai wai yanzu kudin fa ni zan kai ku har gidansu yalla bai ga gidan mun wuce alo ai mun sani mai gida wancan fa ya sha amma dai mun samo wani da alamun duk zai mai sorry yo duk alama ya nuna cewa zai mai not allow them